Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So a cikin wannan bidiyon zan karasa yin bayani so complete akan raguwar abubuwan nan. So kamar da kuke gani mun yi my downlines, so sai kuma ga za ku ga nan withdraw, nan account settings, so ga kuma nan logout. So yanzu already mun riga mun yi my downline, so ne za mu taba wannan account setting din. So shi account setting akwai abubuwa a cikin sa, so zamu taba kansa yanzu. So za ku ga nan gashi nan, so ga su nan na farko profile, so na biyu kuma update payout. So wajen update payout shine wajen da zaka saita account number ɗinka, kun fahimta. So na ƙasa kuma update password, shi kuma yadda zaka canza password ɗinka idan kana so, kun gani. So nan muna my downline ne, so za ku ga adadin downline ɗinka. So bari mu koma so za mu shiga ga profile ko, so ga kuma update payout. So bari mu shiga update payout mu ga, so wajen saita account, kun fahimta. So nan shine da zaka saita account number ɗinka. So gashi nan wannan barin zagaye shi, so wannan update payout din, so shi zamu taba. So in ka taba account setting zaka sun fito maka guda uku, sai ka zabi update payout. So kun ga kamar yadda kuke gani gashi nan. So nan shine wajen da zaka sassaita ngani. So aka ce so gashi nan choose bank, so gashi nan za ku ga na sani ofe, ga account number nan, ga kuma me account din, kun fahimta. So abinda zaka shine can wajen inda kuka ga na farko, so shi zaka taba ka zabi kalar bankin ka. Kun gani yanzu na sa ofe misali, sai nan kuma sai ka sa account number ɗinka. Nan kuma nan shine wajen da za ku ga sunan ka ya fito. So amma za ku ga a nan an sa validate, kun fahimta. So shi za ku taba, so kamar da kuke gani ina sawa validate. So a nan wajen za ku ga button din validate. So ba za ku ga suna ba idan kuka taba shi, so shine zai fito, zai nuna sunan ku kai tsaye, kun fahimta. So kawai in ka zabi kalar bankin ka sa account number, shikenan ka sa validate sai ka taba save. So shikenan zai yi adding, kun gane. So wannan dai shine da ya saita. So sai kuma update password. So in ka shiga wannan update password din, so shine wajen da zaka canza password, kun gane. So kun ga shi nan za ku ga nan na farko zaka sa tsohon password ɗinka ne, tsohon, kun gane. So tsohon, sai kuma nan zaka sa sabon da kake so ka canza, nan kuma za ka ƙara sa sabon kai confirming kenan, sai ka taba kawai update password din na wannan button ne. So shikenan ka canza password ɗinka, kun gane. So amma dai shawara ma kawai ka rabu da shi, so ba sai ka canza ba saboda matsala. So sai kuma profile. So za mu shiga profile. So kamar yadda kuke gani profile, so za ku gani nan ga hoto nan, a nan za ka ga ƙasar ka, email ɗinka, number wayar ka, kun gani. So da kuma kalar package ɗin da aka yi maka, fahimta. So ne za ku ga gashi nan gain timing, so shine pro package. So idan muka janyo ƙasa za ku ga nan update profile, a can za ka ga username ɗinka nan kenan, nan za ka ga email ɗinka, nan kuma sai ka zaɓi hoto in kana so ka sa hoto, kun gani. za ku gani can ga hoto can, za ku ga ɗan fito a logo. So za ka zaɓa ka shiga, sai nan number waya in za ka canza sai ka taɓa kawai update profile, so zai canza, kun gani. So zai canza normal. So sai kuma wannan na ƙasar log out. So in ka taɓa log out, ka yi log out gaba ɗaya, so sai ka sake login, kun gani. So sai ka sake login. So nan na dawo dashboard dina, kun gani. So already duk wannan abubuwan duka na. So kun ga hoton da nake gaya muku, so can wajen in ka zaɓi hoto, so za ga hoton da ka sa a can wajen, wanda wannan kuma shine button ɗin withdraw can kenan, kun gan shi nan na shiga. So za ka yi shiga ta gefe, za ka yi shiga ta can. So shi kuma gashi nan za ga number da ka saita, account number din da ka saita, za ga sunanka da kalan number. Nan kuma idan za ka zaba, nan shine sales wallet, so ma'ana nan na referral, kun gane. So nan kuma shine activity wallet wanda kake yin ka na tax. So idan misali an zo cire kuɗin tax, so za ka taba, idan za ka cire na referral misali, ga wancan button din da na nuna, kun gani ya dan tabu.
so kawai sai nan wajen idan kuma na tax ne sai ka taba kun ga ya canza, kun fahimta. So kawai sai nan wajen aka ce enter amount, so to withdraw. Nan wajen kuma zaka sa adadin kuɗin da zaka withdraw, kun fahimta. So nan zaka sa, so yanzu misali like example mun ga sa, so in ka sa adadin amount din da zaka yi withdraw sai ka taba place withdraw, kun gane. To sai ka taba place withdraw, so kasa kuma za ga history na, so adadin abin da kai withdraw anan, so shine abin da za ka gani anan wajen history din. So duk withdraw da kai za ka ganshi anan, in yana pending in yayi successful, kun fahimta. So wannan dai, so sai ka taba kawai withdraw, kun fahimta. So sai ka zaba, in misali an zo cire na tax ne, so sai ka zaba, in na referral zaka cira sai ka zaba, kun ga ce mun ba da kudi a ciki. So wannan dai shine wajen withdraw kenan, kun gane. So gashi nan na kan sabo, ko ka shiga ta button din da yake dashboard inda ka sa withdraw, so duk dai guri ɗaya ne, duk guri ɗaya zai kawo ka, kun fahimta. So gashi nan button din wajen withdraw. So sai kuma yadda zaka fito da shi ya zama kamar application, kun fahimta. Kun ga yanzu nan na shiga na taba wacce integrate din, so ga kuma nan inda aka sa add to home din nan, add to home screen. So ka duba browser ɗinka, so da inda take ka zabu ka taba wannan integrate din, ka nemo inda aka sa add to home screen, kun fahimta. So yanzu misali ya nake nufi, yanzu bari in fito nan ku ga fito. So bari ga ina yake, so yana baya, ina tunanin bari so ga wajen, kun ga dai inda na taba su wannan yan dugungunan guda uku. So ka duba amma daga ƙasa naka yake, so kuma daga ina sai ka taba add to home screen din za ga nan. So zaka iya sai ka taba add din, so zaka iya canza suna, kun gane, zaka iya canza suna a nan. So ni yanzu misali bari in canza suna, misali bari in cire dashboard. So kun ga add bera ng, so sai ka taba kawai add, kun gani. So ka taba add sai ka taba wannan adadin na ƙasa, so kana taba zai sauka a kan wayarka kamar application, kun fahimta, kamar application za ka gan shi. So yanzu ba yana baya, bari yawa. So kun gan shi nan, bari in zagaye shi, kun gan shi nan, kun gan shi kamar application. So amma ba wai application bane normal irin na wanda zaka dauko a Play Store, kun gani. So wannan kawai dai kai adin din sa ne, ya sauƙaƙe maka, ba sai ka shiga WhatsApp sannan ka taba link ba, kun ga. So in ka taba dai zai kai ka cikin dashboard ɗinka, zai kai ka wajen login ne, so kuma dai ina ne. So kun gani ya mai da ni dashboard dina. So shine amfanin wancan. So ga yan 3 dot can wancan dogungunan guda uku, so ka duba daga ƙasar naka suke kuma dai daga ina ne. So sai ka duba sai ka nemo add to home, so add to home screen sai ka taba add. So shikenan. So duka dai nayi bayani. So nan dai add tab wajen yin tax, so sponsoring shi ma wajen yin tax ne. So brain tire kuma wajen question and answer. So wannan dai shine.